Allah kajikam Muhammad La ilaha illallah Allah kajikam Muhammad ولكن لما سبقنا صلح الطبلات قال هذه الى اثناء اكرم التعظيم وعلى اله يقدم الى اللازم سبحان ربك رب ذات عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جماتا وجودا هيبه وجلالا جماتا وجودا هيبه وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك حسن هيبة ومهبة فأنت أتم المرسلين كمالا وكلهم أوراد المكارم ونؤلا ومعك الإمام الحاشمي خسالا محمد يا خيرا بلية غامد هباك إلهي ما يفوت مقالا وأنت وأبت بيد وصود فانتهى إليك هدي مرام منك ملالا وآنيك خير العالمين وسيلتي بني للدن يوم ركيب نوالا وتيمني حبك صرت من أشكك الجلالا في جولها دورا أولي ومرة لباري سجاء لفاسقين أصالا بفن جيك يوما ثم يوما تجولا بقاكرة يبكي هناك جمالا لأبد المليك قرب قرد إكموكنا وبال جنى بكي بواب وخيالا بفيروت عن حسين بشوق هادما رجك الناس فاروا وأطالا بفارق سبري كرأتا متأفلا فأقضي رجاء جرأك مآلا ففي كل غين تربت بنيمتين إلى كل غين قربت منالا ألوت ديار الذاخرات وإنني ألوت القرى والمدن بلا جبالا أروم لجلباري لنسرة ديني خين وأبرز للجين جديد مثالا ضعيف قليل شايب متالس لينصر دينا لا يريد قتالا لأن النبي هاشمي دار ما قضى بلا سد عدوان ورد جلالا تقاذف الأجواء شرقا ومغربا يبين الهدى فين وقال وقال بكنتون جنبا قرمسان توسلي بقائده رد الجيوش وسالا رماه بأمر هاشم وإنه كرباب يرجون ثقالا لفكين من كنتون بسين نائيا وكلون تنقرب التنيالا تمسالا فتغنيك عن دستور كل وخالدين وتغنيك عن دون يروم مخالف فما لابن يولد الكهبالا كتاب من الله جليل جلاله قديم وباقي لا يغاب سوالا تداول فتى المامون جار ويبزتان فدا بعد هذا كل نقيل وقالا فيا رب كريم يولى بأي أرى سوى الحق من رقى النزال وقالا ويا لوني واو الهاشمي وقرخوا يولك يطق يا انوى وتعالى اليك ولا ارجو سواك واني اقول لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله
من ذكر الدار أو أبط أنك مريم. ولا شاكني ليلى وميلى ومريم. يوم لا اله الا الله وما شاكني داد وسلوى وفرتنا ولا شاكني كند وزيناب فلاما. دليل لهذا الكون خيرت بدريما. لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما بط سير الله ما بط بينك ويبنى الكرام يا كريم مكرم. لا إله إلا الله الله يا ابن يا كريم مكرم. لا إله إلا الله لا إله إلا يته ويكتب تاتيك يا فخر النجاة لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله ما إلا الله da sarakuna da iyani da yanni da sun kan halittu a wannan wuri. To, ina jin alhamdulillah, ina jin Alhaji Musa madaha daya a Ghana. Saboda shi ne madahan National Chief Imam dole zamo daya. Shi ya bani saƙo ya ce wai Alhaji Tanko Maharaja sabon Alhaji da ya zo, to ya zo ya ji labari bato na suwan shi ɗan uwan nasa. Saboda haka ya ba da kuɗi siri 40,000 a yi addu'a Allah ya sare masa. To, a kan zance wanda yake muka ɗauko ya kawo saƙonsa shi ne dade yadda shawara ya dace shi ne malaminmu Ustaz Sa'id Dantani shi ne wanda zai tafiyar da wannan zama duka har a tashi. Saboda aikin Allah ne aka zo yi, ko mutum ɗaya ya yi zance wanda zai amfanar to shi kenan. To, shi kuma shi ya yi kara. Ke ce, ai tunda shi ne mai unguwa, saboda haka to ya so a zaɓi cikin wa'annan manya-manyan malumman nan da ke zaune su yi zance. To, saboda halin baƙo, wani Allah akwai wani baƙo a nan. To, sai an ka tattauna cikin wa'annan malumma da sun ka jeru, kuma al'ada ne 12:30 ya kamata mu mun kira guda biyu a cikin malumma nan sun yi zance wanda zai amfanar da mu ya kosar da mu. Ina jin alhamdulillah. بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي خبير
wama yulakaka illa allazina sabaru wama yulakaka illa dhukaru abi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina al-qa'id fi hadithihi al-sharif li hadrat al-ashabihi a'izaru hazim al-lazzat فقيل وما هازم اللذات يا رسول الله فقال الموت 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 وقال ايضا في حديث الاخرى الموت جسر يوصل الحبيب للحبيب صلى الله تعالى عليه وسلم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله الحمد لله اغلقشن غسكيا وان محلي ba mahalli na bane da'iman ina zance ina ilani akan wannan matsayi kenan na walidina malam da ku Allah mai rahama uban kuma wanda yake mun haɗu yau saboda shine baban nan namu malam tan ku Allah mai rahama Allah sabon nan tafiya da yayi ya je da kusuri mai yawa uban ya Allah ya kwantar da shi lafiya sauran ƴan uwa da muke nisa muka ji rasuwa tun abin da ya shafe mu har zuwa gabaninmu Allah ba kowa hankuri alhamdulillah na fara wannan zance da aya na subhanahu wa ta'ala da yace idfa billati ya ahsan wannan aya ya jima alqur'ani musulmai na karantawa masu ma ba zai na karanta amma ba su aiki da shi idfa billati da ruwa mallan ya ga ya ahsan fa idan dati bainaka wa bainahu adawata كأنه ولي الحمد وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم الله سبحانه وتعالى ينادى النبي محمد يومين ويكراتوا أولنا آية الله نجي من وي ادفع إن أني ما بي كوبا وي كيكو كليك ساكا دع الخير ادفع بالتي هي أحسن إن كان هكا زعوى يغري wannan da yake biyayya gaba da imam muna bayani akan sunna na annabi muhammad sunnonin mazo allah kuwa bai wuce a koko ba imma aqwalul ladhi ko af'alul ladhi ko takrarati ladhi ko abin da yake annabi ya fadi ko da bai yi ba a bayan mutuwa sa an anyi an dace kamar wannan wata da zamu shiga na muharram yana da kwana 9 annabi alayhi salatu wassalam ya tadda yahudawa sune suka fara suna murna wai mai annabi tambaye su menene dalilin murna suka ce wannan rana kenan da Allah subhanahu wataala ya tsamar da kakanmu annabi Musa daga sharrin nan na Fir'auna annabi alayhi salatu wassalam yace to shikenan yana son yayi domin ya ga ya musu in sababin yin abin kenan na da aula bi Musa minku mu amma fi kamata da annabi Musa daga ku don dan uwana ne saboda babbata aikin sa kan yahudawa su ce ya ki su yana aikin su sai annabi ya ce insha Allah in sabon shekara ya kai la su manna taso an wa ashura don ya bambanta aiki zan yi wata 9 ga muharram da kwana 10 shine yau muke cika ciki ka wani aqwali ne annabi aikata ba don shekaran bai zata da manzo Allah bai mutu akwai af'al wanda ke sun bayyana sunnoni ne na annabi ana aikatawa masu ajiye musu ajiye masu yanke guntu wando su yanke masu cin abinci da yatsa uku su yi wanda sunnoni ne na annabi Muhammad sannan akwai sunnoni na hali wanda yake sada zumunci wanda ke sun fi sunnoni na tarige mu da wayan su ko abin da ke in an yi a gaban manzon Allah bai ce me yasa ba bai ce ayi ba shi ma ana kiran shi sunna to sai zamana annabi na so mu yi koyi da shi kabayyan da fadi akan wannan aya an samu wani babban bayyuhi wanda yake bai kaunar jin annabi Muhammad bai kaunar ganin manzon Allah an wayi gari aiki da sauraron mai shine ya shuka manzon Allah ya go abubuwa a hanya inda manzon Allah zai yi sallah idan annabi ya kai wajen sai ya kaula shi wani bai hayyaci ba annabi lokaci ya jima yana irin wannan miyagun ayyuka wata rana manzo Allah ya zo sai ya tadda abin da ya saba zubawa na lahanin nan babu shi annabi ya huce shugabanci total tolerance ya ce kai shugaba bai ma na ka zama juji ka zama bola a zuba kanka ka dauka ka zuba da annabi alaihi salatu wassalam ya ga wannan hankali ya tashi ka san mutumin da ya laifi ne gari ya ya kowa ne kuma kan haka da annabi ya zo ya gyara wuri zauna rasulullahi mai mugun aiki ke kiran manzo Allah ya rasulullahi
me ya kawo ka azumi ci ba abin da kawo ka san jiki saboda akwai ciwo abin nan da muka dauka alkawali buki ne kana yi ina kwashewa yau na wuda ni masallaci ban ga karu ba ba sai shi ne so bari in zo in duba ko ciwo kake yin dai da kai Allahu a wannan wuri ba yahudan ga ya da shugabanci sai ya tayar da kansa ya zance guda uku masu tafin ba ce ya muhammad ya tubi manzo Allah ya dauka sadin kansa ya tubi manzo Allah sai ya kai annabi muhammad ashe haka kake masori ana kinka kana so kana ganin wani maki inka ne kana bin shi karo ga sunna da yawa mai ta ce a haka za kunta sabura shin ashe haka kake da hakuri sai yazo ya ce a haka za kunta halima wa hunaka tafriq dan akwai alfarqu baina hilm wa sabra ma duka hakuri idan mutun ya zarce yana da hakuri fiye da irin wanda muke yi ana ambaton shi ko ana siffanta shi da khalq sai ya nana tawa manzo Allah ashe haka kake mai yawan hakuri wanda malamai na misalin hilm kamar mai sarauta da waziransa ka shigo fala ka ci mai mutunci a cikin wannan lokacin in yace a tarkashe ka a zubar da kai minti da yayyawa sai ya duba matsara hakuri shine babban abu hakuri shine babban abu kuma idan malumma mu da almajirai in za mu yi magana da kiman muna kokari kola wa'azi ne mu yi a fara ganin abinda muke fadi ma mutane yana amfani a kanmu sosai ba hankuri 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 ba hankuri rashin hankuri yana bata mu da yawa sai Allah ya gyara zukatanmu amin Allah ya gyara zukatanmu mutuwa kai ko Allah ji kan baba alhamdulillah irin zama irin haka annabi alaihi salatu wassalam ya tara sahabbai yana musu magana ya ce ku ji tsoron wani abu mai yanke daki wani abu mai shiga tsakanin mace da miji a cikin lokacin da musu amma wani abu ya raba ba karab da rana tsaka yazo ya mai da mace goruwa ku kiyaye wannan abu ku kiyaye abun nan daya daya wanda yake yara na tare da mahaifiyarsu suna cikin jin dadin baba ba su sa mai mutuwa ba kirif so daya sai kaga sun zama marayu ku kiyaye abu daya wanda yake kuna tare da dan uwa ko yar uwa ba ku yi zaton mutuwa ba da rana tsaka sai ku ji an ce an faɗi sabai suka tambi annabi muhammad wa ma khazimal lazzati ya rasulullah wani irin abu ne ke yanke dadi ya kai ma ake sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce musu al-maut al-maut kalmat shine mutuwa shine mutuwa a wani hadisi yace ita mutuwa kadar ko ce wanda yake sada masoyi zuwa ga masoyi rayuwar mu duka kamar da malum ma ke fadi kokari ake Allah ba zai yi ka sadu da manzo Allah ba sai ka taka wannan kadar ko na mutuwa sa'ilin ka sadu da annabi muhammad Allah ya sada baba yau da annabi muhammad alhamdulillah annabi alayhi salatu wassalam ya nuna muna wasu ayoyi biyu masu daya ya farkanta ma rai daya ya tayar ma hankali yace kuma babu mai mutuwa face ya ga wannan ayoyi biyu sai ya ga daya daga cikin su annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan an samu bawa zai koma ga Allah in ya zamana wannan bawa yayi aiki mai kyau Allah ya kyautata karshen shi farko abinda zai gani mala'ikan mutuwa a cikin kyakkyawan siffa tare da sauran mala'iku sun mai rakiya a cikin kyakkyawan siffa su zo kewaye akan gadon shifidansa me suke fadi suna gaya mai innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaykumul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bi jannati allati kuntum tu'adu nanu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man asada qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin hadhu wa qasha aya suna ga ya mai lalle masu cewa ubangijinmu ne Allah da suka ce ubangijinmu Allah
bimana sun yi tauhiri sun kadaita Allah amma ba su tsaya kan kadaita Allah kawai ba sun mastakamu sai suka tashi su bayar da farillun da Allah ya dora akai ba su wasa da shi Allah subhanahu wataala ya ce a lokacin mutuwarsu mala'iku ke saukowa ke waye da gadon shi fidan mutuwarsu suna musu albishiri Allah ta gafu wala ta zanu kakku ji tsoro kakku yi bakin ciki suna musu albishiri da abin da yake an musu tanadi ko kuma suka yi maka kansu tanadi gobe kiyama cikin haka har ya fita wa mu'mini a sawake ya kuma koma ga Allah a cikin kyakkyawan hali Allah ya bamu irin hali idan ku hali ya bayu Allah kiyaye an baude mashari'a Allah an yi so rai a cikin rayuwa an hada abinda ba a hadawa an raba abinda ba a rabawa bi ma'ana an yanke zumunci abubuwa duka da ya saba da annabi bai ce ai ba an yi su to annabi alaihi salatu wassalam na gaya muna a cikin wannan lokaci sai ka ji Allah ya aiko mala'ikan mutuwa a cikin mummunar siffa idon shi jazir babu kyau Allah kiyaye mu da sauran mala'iku idon su jazir abin babu kyau gani idan wannan mala'ikan mutuwa yazo ya tsaya akan wanda zai mutu nan shi da Allah ke gaya mana walau tara izu zalimuna fi gamaratin wal mala'ikatu basitu aydihim akhruju anfusahum اليوم تتزول عذاب الخون بما كنت تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادى كما أهلكناكم أول مرة وتركتم ما أولناكم وراء ظهوركم هكا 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 آية مكان باب كيو سوى أن ملائكون داسين وملائكة متوى ركيا سنة دكا بيز أوا إغرجوا أنفسهم كفلت لك كما إذا واسع اليوم تتزول عذاب الخون يوم zamu mai sakayya azaba ta walakanci saboda irin girman kan da ya yi ma Allah saboda ƙaryata manzancin annabi Muhammad da ya kaza saboda kaza saboda kaza ai wali watul iman abin da nake so in shirya da hankali na da ku ƴan uwa don abin da kake yi malum bai kushe ba yana cewa fa innamal maru hadisu balu fa kun hadisan hasanan liman wa duk yanda kake ka san ido na kanka duk yanda kake ko da al'umma sun yi shiru an samu mai fadin halinka fa innamal mar'u hadithu ba'da mutum duka ba sunanka mutum ba sunanka fira amma bayan ka wuce an samu masu yabonka kamar yadda malam yayi bi baban namu an samu masu fadin halinka don kai ne wani shi bai hankuri sai ya fadi to akan haka annabi alaihi salatu wassalam na gaya maka ka yi kokari ka zama fira na gari liman wa'a ga wanda ke al'amarinka a zaune aka wuce wannan gawa ana yabo sai manzon Allah ya kalma daya sai ya ce wajaba jin kadan aka kawo wani gawa za a wuce ana zagi ya ishe mu wallahi gumma da ya wuce Allah kiyaye a gyara hali annabi shi kuma ya ce wajabat sahabai da yake da'iman zance annabi karatu ne su ga manzon Allah tambaya an wuce da gawar farko ka ce wajabat an dawo da gawa na biyu ka ce wajabat ya rasulullahi me kake nufi ya ce wannan shaida da aka yi ma bawan Allah ga mutumin kirki ne mai sada zumunci ne mai tausayi ne rufa ne ga wanda suke cikin rana wannan shaida ya tabbata zai samu sakamakon shige yau ma mazala ya ce kaga wanda kuma ya wuce nan ake cewa fitine mu ya targace mu ya zage mu ya yi mamman ya girman kai in almajiri ne karatu kaɗai samu ya fitine mutane da girman kai hususa almajirai muke cikin wannan hatsari Allah kiyaye mu kai ma wajabat kai ma ji annabi wajabat mugun ni ya zaton da aka yi ma ko shaida ya tabbata insha Allah gyara rayukan almajirai na nasiga makai na ƴan uwa na almajirai dukan mu karanta ruhul adab amma ba zama muna da tadabburi a cikin ruhul adab ba
ba mu tadabburi muna dai karanta zikiri ne a hansa amma ba tadabburi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa fal ilmu wal gina wa hizbu Shehu yace kad'atat wa harakatul habli fi hinna Shehu sai yace risat a wuri kasan shi wannan baiti sai yace wal jahal wal faqr wal jalb Shehu yace kad'atat wa harakatul rafi fi hinna Shehu yace risat mu sai yace rasat can risat na rasat abin da Shehu kenan bai gane ya gane da kai shine tarbiya na ladabi domin baba da ya mutu ya samu kyakkyawan sheda ya wuce Allah kyautata bayansa da korafitina bayansa sauran mu ya yami da rayuwar mu Shehu yace kaga ilimi kaga wadata kaga yabanya abinci ya bugu a gari Shehu yace hakika sun zo muna harakoki kuma na tawadi ida ke cikin su Shehu yace sun tabbata Shehu Al-Amin na buga misali yace da Allah subhanahu wataala ya halicci ilimi sai aka tambayi ilimi wani irin kawa kike son a miki sai ilimi tace Allah ka san kasa muki Allah ce to ga kisra sai ta zo kasa sai ta yi albarka sai kowa na fanta aka halicci wadata gina Allah ya ce ke ma wani irin kawa kike so tace Allah kasa muki lalabi man tawali alillah rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah wadata da ta yi lalabi sai ta yi albarka kowa na son wadata haka hezu shine yabanya kowa da yake cikin garin da yake yana bukata a ce economic kafiya boom garin akwai abinci ba wahala kaga yabanya yayi albarka shine Shehu ke cewa harukokin nan tabbata sun yi albarka amma ce kaga wal jahalu jahilci da aka kira ta ana bukatan wani irin kawa take nema sai ta ce wa Allah sama muki ya kamata a daukaka mu first class abin da jahilci ta gaya wa Allah kenan Allah subhanahu wataala sai ya dauki fataha yayi ma jahilci ya zama na ko jahili na bai son jahilci jahili bai kaunar jahilci Allah kiyaye mu haka kuma faqr talauci da Allah ya mata tambaya me kike so sai ta ce ma Allah sama nima nake Allah bai sa albarka cikin talauci ba ko talaka baya bukatar talauci Allah muna tsari da talauci haka jaribu fari gari da zama da ba abinci babu mai bukatar haka ita kuma da aka tambaye ta sai ta ce ita ma sama take a dora ta Allah ce an dora ki ga ki sama ke duniya su gama da ke ke ce Shehu kaza ke ne malam kaza ke ne attajiri kaza ta daga ka fadanki amma ba za ki albarka ba sai shi nasiban da nake neman yi ya kamata mu yi karatu ku bar mu koma makaranta saboda zance da malam Garba yayi na ga kamar ya ban mamaki in dai kuwa akwai mutane ana cikin duhun kai ba bincike kenan ba karatu kenan nan ku zaga koma na ilul autar na Imam Shaukani sharh al-muttaqa al-ahba abinda malam ya koro ka samu nan ma malaman sunna sun dace a dibi kasa a zuba wa kabari fadin min hada la qiraku wa fi ganu diku na iri kuwa min hada nuru jiku taratan ugra akwai itilafat wasu malumman basu yadda ma da shi ba ana bukatar karatu a nan ba shi ya kawo mu tukunna a ajiye gawa a fito da shi daga cikin adakan nan za a dora shi abinda ake bukatar ka fadi بسم الله وعلى ملة الرسول لمثل هذا قال يا امر العامل بارك الله بس بني كوي كراتو كوبر يا تزواري واو كوي كراتو كراتو ان كاري كراتو تو شي شي اكي قاري ده مقيا الله ساكا معلوم من عليه امين اي موغا كراتو لا ابو مي كراتو ولا مي كنيا كو قسن وجه اذا كراتو اكي قرقره جماعه اصابون زون غوا مو كراتو wannan magana watakila wani yamin gaddama ba karatu muna karatu ba tsayi daga mutum bai gama da alari ba ya kama diwani
mutum bai yi nahawu ba ya kama balaga ba tsari a cikin lamarin karatu saboda wata rana kan na waje ya kunyatar da mu amma da kowa ya zara damtsansa ya nemi karatu sosai saboda zama yayi kyau to Allah ya sa mu dace ƙarshen magana na kan ci lokaci mai batu na mutuwa ba shakka akwai azaba a cikin kabari akwai nima a cikin kabari domin da aka dauko na Fatima diyan Annabi Muhammad za a zo da ita a cikin kabari Abizar al-Kifar sahabi ne da Annabi Muhammad yana gaba iyanta Hassan da Husaini mijinta Sayyidina Aliyu suna baya suna tafiya ajiye take da wuya kusa da kabari Abizar al-Kifar sai ya fara yi ma kabari zance ya kaburu yana tambayanta hal tadri man ataina bika ke kabari kin san wanda muka kawo yau baki san ta ba fa ya Fatimatul Butul ita ne wanda ake ma kirari Fatimatul Butul in baki san ta ba kabari ya Fatimatu Zahra ita ne wanda ake kirari da Fatimatu Zahra ke kabari in baki san ta ba ya Ummul Sibtaini ita ne uwa na jikokin Annabi Muhammad kai kabari in baki san wanda muka kawo yau ba ya Bintu Muhammadur Rasulullah ya ke dawo muka zo ita na Annabi Muhammad sai ya jiye kuwa mata ne a cikin kabari kabari na ga ya mai ana lastu bi maudi inna a ba gidan dangantaka bane kada na fito gidan alazai ko gidan dan maraya ba shi bane kai siro su ne kai ibada da gaskiya eh ba mutum baban ka ne kaza kakan ka ne kaza a ya kare wajen ya Annabi Muhammad kabari fa ke ga yawa ni ba gidan dangantaka ai san da Annabi haka ani ba gidan da kanta ba ne inda ta kuskure ta saba ma manzon Allah da ta san babu kyau to amma kuma ta hankalin juna akwai ceto za mu samu ceto albarka Annabi Muhammad don manzon Allah ya tara sahabbai yace musu ubangiji Allah subhanahu wataala ya bani ceto zan ceci mutane 70,000 da su shiga aljanna bilahi sabin wala ikam 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi babu wani fitina sai da Umar yace manzo Allah ya dubi ya rasulullahi a sa an yi ba suka magamar Mahmud nan bai yi aiki ba ya rasulullahi haka zan amma wani gama Annabi Muhammad malayinka a ce ka ceci mutum 70,000 abin bai yi ba manzo Allah yace in sadaka Umar Umar kai gaskiya kai gaskiya sai yace to Allah ya bani ceto shi Allah da kansa a lokacin da manzo Allah wanda magana akwai sahabi Annabi Muhammad ana ce mai ukasha sai ya rasulullahi sai rika san cikin 70,000 shikenan Annabi yace to na sa ka samu ceto shikenan sahabai wani yace ya rasulullahi Annabi yace sabaka ku bi ha ukasha ukasha ya riga kuna kullu hanya kowa ya aike samu daga wannan lokaci sai Annabi yace to tunda Umar ka ce bai yi ba Allah subhanahu wataala ya bani ceto shi kansa zai dauki hannun nan na kudurarsa yayi kamfata haka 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 so uku ya watsa gidan aljanna bilahi sai wala dika wani sahabi na tsaye wajen yace ya rasulullahi bai yawa ba sai da Umar yace kai shiru kai shiru kamfata daya da Allah zai yi muna ka sani ko duniya duka zai kwaso kamfata daya ai mu Allah ba na mutum ba zai kamfato mu so Allah sa mu da mu ciki wajidu rasulillahi yusbi wadum yatani iza faraka al-ashiara yamudu wa yalma'a الأشعار يبدو ويلمع إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا سيدنا عبد رسول الله سيدنا عمر
yace mu wannan sahabi kai shiru kan fata daya Allah kadai san abin da zai kan fito ballantana biyu ballantana uku annabi ce kai gaskiya kan haka karshen rayuwar manzon Allah idza jaa ana daga cikin surori ko ayoyi da suka zo manzon Allah afwajan afwajan duniya ba zai tashi ba sai an san musulunta ana shiga hatta yau kasar turai irin musulunta da ake tuki da bayan shi afirka wanda yahudawa da ke criticize islam yau su akwai wanda yazo ya challenge wani ya aka wayi gari ya zama musulmi malami yusuf ana ce mu yusuf ashwi mutumin american ne ya zama yau yana daga cikin leading malumman da ke musulutar da mutane a duniya afwajan afwajan Allah sa da mu ciki sada umar yace akwai ceto bayan annabi yayi ceto domin annabi shike da babban ceto bayan malaiku mu'minai annabawa waliyai sun yi ceto manzo Allah shine mai shafa'atul kubra babban ceto wanda kowa bai taba samun irin shi ba domin da aka soma magana akan asa an yi asuka maqamal mahmudan muna da tafsirai inji su kolesi na zamanin nan mai bincike ya gani tafsirai sun dora fiye da 700 akan maqamal mahmuda a ba su daddama kaji suna ce ma ashfa'atul kubra maqamal mahmuda da Allah zai aje annabi muhammad shine babban ceto da highest gift din Allah ya ba annabi muhammad yace ce mu to shi ba da mu za mu samu ceto amma mu yi kokari mu cire gilli a zuciyarmu mu cire hasada abin da yasa da na fara magana idan malami zai wa'azi ya fara da kanshi don alƙura ce wata sabugun jami'a eh ku cika mu mana ta sabugun jami'a ya Allah ke gaya mana ya zaga malamai tare salamu alaikum salamu alaikum kana sun gama hannu amma kulubun shi ta zuciya zuwa wannan kinwa wannan kinwa to wannan malami ke cewa walau kana kulubukum shata wa adsaduhum kana hairu zaman da gangan cikin shi ya rabu kuna nisa da juna amma zuciyar na kaunan juna da kana har lawan da wasu da kashi aikin mu ba zai cika ba sai mun samu ihlasul qalb mun gyara zuciya sannan karatu yayi albarka sannan mu zauna mu yi aiki sannan Allah ya sa albarka a cikin da'awar da muke yi in ba ka ba zai yi ba alurai sannan idza al-mutum al-majiri ne ya koma nan kusa fike sunna ko ya nemi bulugul marami ko ya nemi nayil auta akan maganganun da nayi ko dake akwai ihtilafat sabani na malumman fikihu da suka yi amma akalla shay'i ya shirye da hankalin al-majiri zuwa gaba to wannan mutum ba samu rikici a lokacin rasuwan yayana kana Alhaji Ibrahim Fafala nazo na zuba kasa a wuri daya ko so uku na kare wani malami yazo ya zuba daya kar yazo ya zuba tsaka yazo ya zuba kafa wai haka annabi ke yi mu tattaro mai da tattafafe goma ajiye mu dai muna da maluma ba mu ketar iyaka ace in da ni tattafan da su ya kai gaskiya ka duba ka gani to shi wasu dewa muna wai an ce haka ake yi shikin haka ake yi shikin an ta ba karatu wa kake amma ba san shi me kake yi ba sai an yi bincike saboda shi a su a hadisi daya ne annabi alayhi salatu wassalam rasulun wata baiwa ummul ayman yazo bisa ta ya dauki kasa ya zuba akan wurin kanta so uku malamai suka ce ma annabi bai ce min haga latinaku wa fi ghanu idukum ba amma nan suka ce masu fadi ba musu gaddama ba amma ba wajibi bane a fadi ta ana fahimta ai saboda shi ya kamata mu yi karatu yanda ya kamata wa ahiru da wa na alhamdulillah wa assalamu alaikum suratu ibrahim tabaqata zafara iza abal mawla ali wa tafakkura طبقة
ارتضى قران اذا عاب للمولى العلي وقفا قران السلام عليك عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك عليك يا رسول الله المدد المدد يا رسول الله الكفاية الكفاية يا رسول الله باسم إلهي بدأت مقالي صلاتك ربي على ذي الكمال فإني إلهي على هاتم لازمي لمده البراكم خليل الرجال فكيف سناي على من يقود شموسا بمده العميم الجلال أريد الوصول إليكم ولكن وصول إليكم صابر فعاني سيدي أشياكي فعاني سيدي أشياكي أبا العباس سر الله وشعر الهزر من قول فيض الله عين الله جليل المصطفى وهذا خير هلك الله فيا بشرى بهذا الشيء هذا العباس الله بما أولى وما أعطى فحق العبد شكر الله يا سيدي تذكر زود الله جلال فلم أعمل بفرد الله وأرجو رضا الله الشيخ خذوا بين أتاه في القيان روح الله وجفته رصوصا من هوى نسيت نفس الله وشيطان ولا جنود الله طواب رهام إيال جنود الله حزب الله أبا العباس والدين الذي تدري حبيب الله أبا العباس فاذكرني الحضرات عند الله أبا العباس جائزني كما يؤتي رجال الله أبا العباس ميزني بما تدري بعين الله أبا العباس عليك بي وداركني بفضل الله ولا يكفي قليل هذا العبد إلا الله أبا العباس فالزمني وأصحابي بحزب الله أبا العباس تغنيني وتكفيني حياة الله muna gane in wani abu ya zo bayan haka wa'annan point da Mala Abati ya nuna ya bace farko karatu to abinda zaka yi karatu ka sa shi gaba tukunna in ka sa wani abu daban gaba wata rana ka ji kunya
kuma ka yi da nasar kuma kana yaro kar ka bata lokacinka don ya kai wani shekaru ga littafin ajiye baka da daman karantawa sai sa kar mu yadda wani abu ya roƙe mu musamman sabon zango abin da ya sa kenan muke son wala Allah ma in ya yiwu daga nan a tashi karatun nan domin mu tashi mu je gida da irin wannan hankali da tunani kuma ka saurari irin sunan lakin littattafan da yake kiran sunansu irin littattafan da yake kiran sunansu almajiri in kana karatu kar ka yadda da a baka littafi kyauta sannan ka yi karatu da ma daga cikin wa'annan littattafa akwai wanda za ka sai 500,000 wala Allah sai ka sayar da riganka sannan ka sai littafi don haka in dai matuƙar kana almajiri ka ce ba za ka ji yunwa ba ka yi ƙarya yana buƙatar ka ji yunwa don ka tara kuɗi ka sai littafi duk yadda ka so karatu in baka da littafi baka iya kai karatu ka sauraron littattafan da yake kiran sunansu da irin tsarin da ake da shi da irin binciken da ake yi yani dukkan karatu kenan jama'a mu yi haƙuri mu gaya ma kanmu gaskiya wannan shine ciwonmu shine damuwanmu in dai mun yi karatu to wala Allah insha Allah da menene nan zuwa shekara biyar Allah ya cire wannan ciwo amma rashin karatu muna gaya ma kanmu ƙarya muna yaudaran kanmu muna ɓata ma lokaci kanmu lokaci mu muna ganin mu almajirai ne ran da ka fita waje sai ka san kamar baka so ma karatu ba tuko kana gida kana pupu fita ka gamu da wanda baka taɓa gani ba ku yi debate ko da na minti 10 a cikin lamarin karatu ran nan in ka ga matsayinka sai ka ce alhamdulillah amma ba a nan gida ba kana damun kanka jama'a sai sa pointin malam da yayi na batun karatun ga ba wani zama da za mu zauna mu iya mu yi wannan magana kamar wannan wuri an tara yara ƙanana suna zauna a wannan wuri don haka mu saurari maganarsa sosai kuma mu saurari abin da ya gaya muna wai baka ƙara lahallari ba sai ka tuma ka koma wani littafi baka ƙara lahallari ba me kake yi masauri kana so a ce maka malami to duk mutumin da ke gurin a ce mai malami makaryaci ne farawo ne na karatu bai samuwa da guri bai samuwa karatu bai samuwa da guri matukar kana sauri ka gama wannan littafi ka shiga wannan ka gama wannan kai farawo ne wallahi tallahi jama'a kuma kowa ya je ya zauna ya yi tunani an shi karatu sai ka kusa mutuwa ma kake cin moriyarsa sai ka kusa mutuwa kake cin moriyar karatu amma duk wanda kake ni yana cewa yana so malam har yanzu darga ne ƙarya ne kana ruɗin kanka kana yaudaran kanka kana ganin abinda wasu malama suka samu kana sauri ka samu in ka sa wannan tunani ko ya kai ba ka iya kai karatu don haka yin rashin karatu shine ciwonmu rashin karatu kuma almajiri malami aka ce wannan almajiri ko baka taɓa ganin shi ba ko baka taɓa ganin shi ba balantana ya karantar da kai malamin ka ne ko ka yadda ko kar ka yadda in dai malami ne ko baka taɓa ganin shi ba malami ne kuma dukkan almajiri da ya dogara kan malami guda mahaukaci ne dama malamin da kai karatu a gunsa bai yiwuwa ya haɗa kowane fanni bai yiwuwa abinda shi ya karanta ya ƙware a bisa kai ya rage wani fanni wani ya san wannan sosai in ka ce ka dogara wuri guda ya za ka yi ka samu wancan wurin don haka jama'a ni dai a nawar ra'ayi maganar ba da abati ya ƙayatar ƙwarai ya yi amfani in mun riƙa shi mun yi aiki da shi mun ribauci rayuwarmu in mun mai da shi kuma abin fira to wannan ya saura gare mu wannan abin da ya sa kenan na yi magana wassalamu alaikum la ilaha illallah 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 la
ke ta tabbata karkashin zikiri la ilaha illa allah la ilaha illa allah sai sa in mai ba komai karkashin zikiri la ilaha illa allah sanya rasulu ya zama shaidan mu akan mu na zikiri da zura ce uban su ya mutu zo su zikiri na ga baba na malam gambo ya kwara da shi da malam Musa to ni kara ne muku ni iyaye na dai har yanzu na ruka Allah ya kara musu yawancin rai amin to kuma baba din na kushe ku musu addu'a kowa kan shi sai wala zai nan bare shi yau ba zama na bare ba ni zai wa zai zama na ni so yi ba sai na wani fadi wani zai ci ba malam ba ji da malam aja muna tare da shi duk lokacin da ya zo gida abinda nake duka shi ke yi nawa azace azace da yake duka in ya zo wurina shi nake saki maraga shi ma ya shayar zahiri da batini saboda shi wannan zaman zamana ne to shi ba shi da faɗi wani abu ba abinda malam ba shi ya faɗi muna wallahi ga wanda ke da hankali kamar da malam Sijiku ya faɗa mustami'an wa'iyan ka zo mai ci mai kiyaye wa'azin malumma to indai ka ji wa'azin da aka faɗi ka kiyaye to wallahi falillahi alhamdu so yi baban na malaji tanku Allah ya ji kansa Allah mai rahama Allah sai kwanciyarsa Allah ya sa shi aljannarsa Allah ya lawar kwanciyarsa da makaranta mai fatiya ɗaya kullu lillahi uku ayatu kusu ɗaya to ko da ke dare yayi kaman da ya faɗi na so a kai karfe ɗaya nan ana zikiri ana yi har karfe ɗaya to wa'azi malum masu riga sun gama to yanzu da cika ne da addu'a in ya so a sallame kowa a jin gida amma abin da yake so sanar guda shine almajiraina wanda ke zaune can na malam Wes almajiraina ne su baba Akra su baba Polo ga sunan ne duka almajiraina ne da ina bukatar su gobe ina da kwanan zaune daga gari
dake bukata ko da na samu mutane uku cikin su ko hudu su zo su join mu cikin mota mu je kwalin zulun da su to abin da shi in nazo nan zan fadi kenan sanan na biyu kuma da zan fadi nan abu ne da yake kullun yana damuna kwarai a can ne sallah ina wannan addu'a to wanga addu'a dan sa hannu wato sarkin failamu da aka same shi yanzu da kowa ya san shi ne mamu shi ne sarkin failamu yanzu na musa maruka da sabon zango mun same shi ne sabon sarkin failamu kowa ka nan bane to zan sa wannan aiki hannunsa ina jina mamu yana kuka yafta to zan sa wannan aiki hannunsa abin da ya faru ne na yi ajabi ciki dai mamaki ciki abin da ya faru da gingimu da ake yi cikin kasar sabon zango cikin addu'an manya da addu'an maluma abin da yana tafiya kaɗan-kaɗan Allah na kusar da shi kaɗan-kaɗan an yi gingimu iri-iri na almajirai yau Allah ya kawo zaman lafiya ya kawo kwanciyar hankali lokacin da kowa ke kan nuru ta jalli Allah ya sa ya kawo kowa ƙasa yanzu ana zaman lafiya ana ba kowa girma to dama shi muke nema kullum a samu haka kuma an samu to na biyu abinda na gani ya ban mamaki na ji daɗi na ya murna wallahi shi ne wannan rasuwa na Alhaji Tanko ya faru an yi jama'a sosai kamar da Alhaji duka ya faɗi ko malam garba ne alama kuma irin wannan ake gane mutum ɗan mai yaro mai daɗin kai alaman jama'a da za a zo kan jana'izanka to bayan rasuwar ya faru abin mamaki da wasu ba su zata ya faru ba wallahi shi ya faru shi ne sarki jima ina tsaye kan gawo shi na ga ya shigo ɗaki abin da ke da yawa su san bai zuwa ne ko ba kaɗan ba ne ina tambayar ku abin da ke su san da yawa su san bai zuwa kan gawa shi Allah ya turo shi ya zo kan gawa ya yi magawa addu'a ya fita ba da wani fitina ya faru ba ko ba yi haka ba an yi haka rasuwar yayan mu Hajiya Raqatul Adawiyya da ya faru don a kwana a yau kwana 40 kenan muna wurin sulafawa ya taso ya zo kan gawanta wanda ke tewa sun san ba zai zo kan gawanta ba ko bai zo ba wanda suke wurin sun ga ya zo nan kuma sarki jima ya zo nan wanda yake akwai rigingimu tsakanin sarakuna mun mun yadda ko ya yau zango an samu sarakuna goma wallahi mun yadda amma a yi zaman lafiya shi muke nema a yi zaman lafiya shi muke nema saboda shi addu'a da ake yi alama ne yana zuwa sarakuna su ma su fahimci kansu domin rasuwar tanko alwali babana inda ce ba rigima na sarauta da jama'a sun lukku sun fi haka amma har yanzu da yawa ba su ba jama'a ai jama'a amma da dama kuma ba su ba har yanzu saboda nisa ku ce saboda rigimar da ke akwai to nake roƙon sarkin failanmu da mu yau muka naɗa shi da izinin national state imam mun naɗa shi dan ba shi wannan aiki duk inda aka zauna wurin suna ne to shi ya zuda ka ta mara su shi ya zuda ka sau shi mamu duk da ka zauna don Allah wanga musa hannunka da nila ma zai zango kaf wurin zama suna ne zaman aure ne zaman addu'a ne ba da ka ba da sambuwa ba ka ce a yi addu'a kan haka ba da ka ba da wani sambuwa ba na san limamin su yi addu'a kai a yi addu'a sarakunanmu Allah ya kawo daidaita tsakaninsu a samu shiri sosai ya zauna wani ya fahimci wani a yi zaman lafiya yadda ya kamata ya zo zangonmu ya ƙara natsuwa ya ƙara samun haske domin malam ya ce in ka ga mai takun da bola-bola tana amfani da bola-bola kai baka da bola-bola kana son kai amfani da bola-bola da aka ɗauko naka ne ka zo ka kunna nata ka je kai amfani da naka bola-bola ba za ka zo ka kashe bola-bola ta bane a'a kun so kuna kuna ta a'a za ka zo ka kunna ne kana ka je kai amfani da shi to haka in zango an samu haske ga haske iri-iri sun bayyana to ana taimakawa ne da addu'a abin kuma shi ya fi haka sosai saboda shi malama ta Allah saka maka da alkhairi irin zatukan da kauna mun gode mun gamsu mun ji daɗi dama haka muke nema a riga fowa ana da'awa kullum ina faɗi shi ga kwanan zori a shi ina wasu da fito gasu ma da zani wato wanga nasu ne suka fito
kuma kwan zore na su suka fito amma wani kwan zore kaga sun babboye ba su to akwai sanyi akwai sanyi da nan akwai sanyi ku fito kwan zore ko da wane ne inda an zo an gaya ma kwan zore ya kai fito ka zauna ba sai ka faka wannan abu ba malami ɗaya kawai ka zauna shikenan malami guda ya wa ali shikenan ayi zikiri a fito a raye zango ana faɗi zango akwai malumma akwai malumma akwai malumma da kuma abin ya kai na malumma shi ana jan baya kuma so shi a fito a yi da'awa sosai a fantar da mutane dariƙa na islami dariƙa da shehu ahmad tijani a gwada da mutane islam na annabi muhammad a gwada da mutane da in ba ku fito ku fari ba allah ba ya kama ku ko ƙarya yake yi inna allah ya murku ne an tu'adu al-amanati ila alihi amana ne allah ya sa kanku ka karantar ka ji ka karanta ka gani sai ka fito ka ba mutane amanar su in baka ba su amana ba allah zai kama ka na faɗi kullun na faɗi in ka tamtar buluma ne kunsita sai a mantar da kai ba kai za ka manta ba a za a mantar da kai hatta la tura kuma kai da jahili wa bali sun ma kuma kulli jimta da huluga ka cikin wuta ba kai za ka lokanka ba a za a huluga kai kana so ko ba ka so Allah kiyaye saboda shi a madaran malin waye ba ku na ga mu kana kallo la ina ga ya muku ku to gobe ku zo mu je da ku za mu kwana zaran gobe ko da mutane uku ne ko hudu na bukatan ku so shi Allah kara mana haske cikin sabon zango shi baban namu kullun ina ga ya muku kakan na baba baban namu kullun ina ga muku Allah ya sa shi aljanna to Allah kara mai rahama za mu kanta mai fatiya da salatul fati an shi kuma aile mamu addu'a sarkin faila Allah kara mai hakuri Allah kara mai shekaru Allah kara mai lafiya ya kara mai arziki ya taimaka wa cikin dariƙar tijariya cikin addini na Allah Muhammad mu mai fatiya mai jajaya Allah kawo ilimi da albarka mu kara fatiya sarkin fati Malam Sani ya ce Malam Gambo ya magana ya ji daɗin maganarsa. Wai ya ji daɗin maganarsa. Wai ya kwanta mai cikin ƙahon zuciyarsa. Ba sai na riƙa maki ba. Kuma ya kwanta kuma da sauran ‘yan uwayensa haka. Ya ce zai je kwanan zaune. Gobe. Kashi da kashi abin da amma yana bukatan wa'annan almajiran Malam Sani yace Malam Gambo yace yana bukatan almajiransa shi Malam Gambo yana bukatan almajiransa shi Malam Gambo yace yana bukatan almajiransa ni ba almajiran ba Malam Sani yace shi ba almajiransa bane almajiran Malam Gambo ne yace yana bukatan su yace yana bukatan su ni kuma na tsaya a bayan sa shi kuma ya tsaya a bayan sa nayi wannan magana shi kuma yayi wannan magana duk inda Malam Gambo zai shi wa'azi duk inda Malam Gambo zai je gurin wa'azi in ya ba ku labari in ya ba yaran nan labari ku bi shi ku a gurguje ku bi Malam Gambo bai neman bayani ke ba wani daban bai neman bayani maganan duka kenan almajirai kun ji abin na gaba iko yanzu na bukatar su duka kenan Malam Gambo yana bukatar ku duka kenan gobe in Allah ya kai mu sai mu duka mu je kokarin shi Allah ya kai mu dama abin da kuke bukata kenan Allah ya kara haƙin kai Allah ya kara haƙin kai Na kuɗi.